Yau wasan kwaikwayo zan gabatar ga jama'ata domin wayar da kai. Misali, idan mutum mulki ya zo nema, shin kuna bibiya da bincikawa me zai kawo rayuwarku ci gaba? Kada ku je a bi muku ta wata hanya da wani daɗin baki a sa rayuwarku cikin ƙunci daga ƙarshe. Kai ko addini mutum ya zo muku da shi, ku tsaya ku nazarta don gudun ƙara samun irin su Buba Maro mai tatsi ne, wanda in ka ɗaura agogo tatsi ne za a kamo ka a je a kashe, wai ka zama kafiri. In ka ji rediyo tatsi ne za a je a kamo ka a kashe. To duk gudun irin wannan, wanda kuka kalli diramar za ku ga ya yi kama da yanda muke a 2026 ɗin nan, kuka yi nazarin diramar. Sai sa sai ni na zama mai haƙuri a cikin diramar, sunana mai haƙuri. Domin ni nake ta ƙoƙarin jawo ku da ɗora ku kan hanya mai kyau domin samun rayuwarmu ta zama mai kyau. A daina cilla mu a cikin ƙunci da wahalar rayuwa. Amma dai bari in sako muku diramar don ku yi nazarin yaya take. Ga shi nan zuwa. 'Yar agwagwa ta baro sheƙarsu domin ya kusa ƙyanƙyashewa, so yana ta neman me zai ƙarasa fasa shi ya ƙyanƙyashe. Yana ta lalube, ga shi nan ya taho wajen mage wato Tom. Zai shiga ƙarƙashi, yana shiga kuma shi kuma zai miƙe ya zauna ya ƙarasa fashe maƙwan. Ka ga da ya fito ya ga iskar duniya, wa ya gani? Ka ga Tom uwar kura kenan, 'yar mage uwar kura, sunanta uwar kura. Ka ga ya fara murna, shi ya samu baba. Ita kuma ta fara murna tsuntsu daga sama gasasshe. Ta ɗauko abin gashi ta fara gasawa. Ni kuma mai sunana mahaƙurci mawadaci, na taho na hango ku ga irin fa abin da fa ake so za a yi muku. Nai sauri na ɗauke ku na ɗora jelarta. Sai da gashi ya cinye naman jelar ya fara cin wuta ta san ita ce fa aka ɗora, tai tsalle. Na zo ni kuma na kwance ku domin ku sha iska ku sakata ku wala. Haba kuka fara dukana, ai nai muku laifi don me zan baro ku da uwar kura. Ta zo ta rungume ta ringa babata, za a raba ni da ke wayyo babata. To baba dai yanzu murna ta ƙaru, za a yi abincin ma mai daɗi yanzu, saboda meat pie za a yi wato dambun naman fulawa. Ga shi nan an sa ta an haɗa fulawa, za a ɗaɗɗora mata, a je a sa ta a gurin gasa biredi wato oven ko na gawayi ko na wutar lantarki, inda in ta yi zafi ta dahu za a ɗauko ta kamar biredi ta dahu. To kun san ni fa mahaƙurci mawadaci, in dai na gano ɓarnar da za a yi muku ba zan bari ba. To na zo ga shi nan dai na ƙara zaro ku, na fitar da ku. To amma ku fa har yanzu fa laifi nake muku. Ga shi nan ba ku yadda ba. Ku don me? Ga shi nan za ku je, kuka tarar uwar taku ta suma ta kusa mutuwa. Kuka ɗebo ruwa kuka zuba mata, kuka farfaɗo da ita. Ka ga ƙarshenta dai wannan uwar kuran sai ta cinye ku.